ai dama na faɗa la ilaha illallah Allahu akbar ya ni daga gida ya cika wallahi na zaci abba galadima ne yazo dan sarki ashe sarkin ne da kansa la ilaha illallah sarki na mawakan Afirka kwata rijil wanda sa'i wallahi shine nan dan auto yanzu ka fado babu sallama babu gaisuwa kawai ka kama kirari ba fa koyarwa musulunci bace haka a yafe mu salamu alaikum duk abin da zai faru karka yadda ka kira sunana a kotu ƙarya kike yi wallahi san baki isa ba ke kin isa ki faɗi wannan kalaman wane ne ya haddasa wannan bala'in da ake in ba ke ce sila ba to shikenan Ismail ka je kai duk abin da za ka yi ina neman afuwan kotu abin da na faɗa a zaman da ya gabata ba haka bane ba haka bane kamar yaya kina nufin ƙarya kika yi bikin cikin mutuwan Shamsiyya da kuma tsanar da na yi wa Sumayya su suka sa na faɗi waɗannan maganganu amma wallahi duk abin da na faɗa ba haka bane a inda waɗannan hujjojin da aka faɗa a kotu ba su wanke Sumayya ba to kotu ba da hujjoji take amfani da ke ai Allah ta miki sarki sai dai in kowa da ƙalin a ranar da yanke hukunci ma a cikin hayyacinsa ya kyau kotu ba za ta karɓi wata magana ba daga wurin Amira yanzu Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sassauci Islamic Medicine, the best Islamic healthcare, ranked #1 worldwide. A kullum muna magana ne akan matsalolin da masturbation yake haifarwa a jikin ɗan adam. To alhamdulillah, a halin yanzu mun samu nasarar magance cututtukan da ya haifar a jikin al'ummar faɗin duniya wanda adadinsu ba zai kirgu ba. Zan sanar da ku kaɗan daga cikin illolin da yake haifarwa. Masturbation yana sa ƙanƙantar alƙalami ko rashin kuzarin alƙalami, ƙarancin ruwan sinadari ko ƙarancin son yin mu'amala ta sunna ko kuma yawan rama a jiki ko kasalar jiki ko riƙewar gaɓoɓi ko yawan mantuwa. Bugun zuciya da sauri ko yawan faduwar gaba ko kuma fitsari mai zafi ko fitsarin akai-akai ko kuma fitsarin jini yana sa zafin jiki ko raunin ido sa'annan idan yayi karfi a jikin dan adam yana hana shi aihuwa. To alhamdulillah a cibiyar mu ta Sassauci idan muka hada muku full treatment na masturbation za a rabu da wannan matsalar gaba daya bi iznillah. Wannan magani da kuke gani shine full treatment na masturbation sati 2 zuwa 3 ake amfani da shi. Masturbation ga 'ya'ya mata yana haifar musu da matsaloli kamar haka. Jin zafi lokacin mu'amala ko fitar farin ruwa ko kuma ƙaiƙayin jiki da matsaloli dai irin na mata sa'annan kuma yakan hana su aihuwa. To alhamdulillah muna da ingantaccen maganinsa ana amfani da shi sati 2 zuwa 3 a rabu da matsalar. Wannan shine muke ba 'ya'ya mata. Sa'annan akwai masu fama da matsala na ulcer. Wannan maganin shi muke bayarwa ake amfani da shi duk matsalar ulcer za a rabu da ita. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka. Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'annan muna da ofis a ƙasar Nijar, Cote d'Ivoire, Benin da kuma ƙasar Saudiya. Sa'annan muna tura saƙon maganinmu a duk inda kake a faɗin duniya cikin ƙanƙanin lokaci.